Na? Fatima Adamu. To wannan dattijo da Jabiru me ya haɗin ki da shi? Ba mu jinta. Aha. In ya zo me kuke yi? Sai kama ko yana iskanci da shi? To, kamar sau nawa ya yi iskancin nan? Kullum? Yau an kai wata nawa da sai ya zo kullum? Wata hudu. To, nawa yake baki? Naira 100. To gashi ya ce waɗannan yaran ke kike samo masa su. To ya aka ya same su? Ka kira musu. A lokaci ɗaya duk yake yi musu ɗaya bayan ɗaya? A jere haka? Da yake yau in ya kira wannan gobe sai jibiya da wancan. To su kuma in yayi nawa yake ba su? Naira 20 ko 50. To mun gode. Me take da kuɗin naira 100 da yake ba ta? Ku danna subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu daga Funtuwa Online TV.